kasa kwalele kuke gani. Assalamu alaikum al'umar Najeriya. Kamar yadda kuka sani, sunana Salisu Danche Kare, mawakin yan sandan Najeriya. Ina so ne amfani da wannan dama wajen jinjinawa shugaban rundunar yan sandan Najeriya. Kowa yakan dauki uban gidansa jagora a Najeriya ya ce zai masa waka wanda zai dago darajarsa. Ni ban zaɓi kowa ba, sai mutum ɗaya a Najeriya, mai girma aiji Muhammad Abubakar Adamu. Ni shi na ɗauka zan yi wa aiki, zan yi wa waƙa domin ci gaban ƙasarmu Najeriya, tare da haɗin gwiwa na jama'a, shi ne wato community policing. ‘Yan sanda su ne waɗanda suka fi cancanta a yi wa wannan abu. To ina ‘yan sandan Najeriya, ban cire wa kowa ba, zan yi wa mai girma aiki waƙa. Duk wani wanda yake son ba da gudunmawarsa a wannan gagarumar waƙa da sarkin mawaƙan ‘yan sanda zai buga, to ga lamba zan faɗe ta kamar haka: 0107 86 27 44 Salisu Sani, Union Bank.